daga baya baya sai na ga baya baya, baby fire fire sai mu hau dan kabo kabo. Daga baya baya motar gaba ta fi daɗi, da kin gaba kin yi baya sai na ga kaya kaya, sai na ga kaya kaya, sai na ga kaya kaya. ya Allah gyara motar alfa ga aimar a gaba, kuma ni zan fara zuba a radi shege na da uba. In kana so kai karko ka sa Rasulallah a gaba, in gidanku suna so na su ba ni ke ko ba lefe, zan siya miki kan kifi ya sa baki soya mun fanke. Ajiya gwale ka dora hoton ki kan dibi, baki boye mun wannan abin na saba gani. In ina karami can cikin neja kalba, daga Allah ne ai dare kuma ai rana, sai bango ya tsage dangare ke rabawa. Duk abin da ka yarda da shi a radu kullum tashi da shi, ko kura ta rame wallahi ta wuce tauna kashi. Wakili shi maza in wakici saboda ke zan tauna kashi. In yana so in aure wallahi zan koma karkara, in samu yarinya karama wace ba yan binni ba, bata san kuma binni ba. Kyakkyawa a haɗa ta da kyakkyawa, wace mummuna a haɗa ta da mummuna, wace gazama a haɗa ta da gazami. Kai mai tafiya in gwazo ga saƙona, ko Zariya za ka je ko a Kano ta Dabo, ko a Hausa bakwai babu mai daɗin Kano ta Dabo. Allah gatan maraya mai uwa da uba gatansa Allah, uwa mai goye ɗanta kaka mai ɓata jika. In ka je gaida masoyana, ka yaɗa ma har da magautana, tabarinsu suna yin kewana. Daga baya baya sai na ga baya baya, baby fire fire sai mu hau dan kabo kabo. Daga baya baya motar gaba ta fi daɗi, da kin gaba kin yi baya sai na ga kaya kaya, sai na ga kaya kaya. Daga na taba nan sai Salamatu ta rikice, sai Salamatu ta iya kis da ta sumbace ni, baki na mai ko kamar a cikin tandu na saka. Da ta sumbace ni har ne wani timbi, ana ɗan daɗa manyan kunnuwa. Amani da Salamatu kuma mun sha soyayya, a gindin kargo a gindin sabara. Allah kai mana gafara, ba da mu ba don girman Muhammadu, kuma kai mana sutura ba a duniya ba har a lahira. Wasu 'yan amana wasu ko ba su san mutunci ba, inda ka san mutum ka ci haƙurin zama da shi, ko ku soma ko ma kar ku soma. Aiman sai ya ci ya ƙoshi ya yaga fati, kowa kaga ya gaji bai fa saba ba. Ga motar nasara na ga uban da ya shirya tuka ta, wanda duk Allah ya baiwa ya ɗari mai nema ya samu. Duk abin da uwa bata ba wa ɗa ba, kaga Allah ne bai ba ta shi ba. Daga baya baya sai na ga baya baya, baby fire fire sai mu hau dan kabo kabo. Daga baya baya motar gaba ta fi daɗi, da kin gaba kin yi baya sai na ga kaya kaya, sai na ga kaya kaya.